Me sana'a aka ce ka zagi yan PDP? Ni! Ga magana na tana ta yawo a gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gaya min gaskiya idan ka zage su. Ni fa ƙarya fa ake mun fa. Ka tabbata? Ba fa zan rantse da Qur'ani ba. Baba Rabiu. Dan tsaya ina son magana da kai. Wai yanzu da kai za a haɗa baki a zagi yan PDP? Wallahi a. Mai sana'a ne ya ce wai har da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya wai kika ce ba za ki bar APC ba? Ko kana da ja ne? Yanzu duk wahalar nan da APC ta baki. To sai me? Ke a ciki mu kan muna PDP. Kar ma ku ɓata lokacin ku. Ban gane kar mu ɓata lokacin mu ba. To me hakan yake nufi? Ka yi tunani da kyau. Ka ji ƙato. A'a wallahi sai na yi tunani. Akan me? Ka ina gaskiya ni ka ina PDP. A banza. Sarki wai aka ce zaka bar APC ka dawo PDP. To sai me? To sai ba za mu saka ka a jam'iyyar mu ba. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba. PDP nan dai ba za ka shiga ba. Dai baka da mutunci. Komai za ka ce PDP dai ba za ka shiga ba. Ni duka ba komai bane a gurina. Ko kisa za ka yi ba za mu saka ka a PDP ba. Ka san kalmar da ta rika fita daga bakinka. A to mun saka ka a PDP daga yanzu ma kai ne youth leader.